Dirƙashi hotunan da Maryam But ta saki a satin nan sun ji hankali a kafafen sada zumunta irin su TikTok, Facebook da dai sauransu. Amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin muna ɗora sabbin shirye-shiryen mu ke samun ka. Albishir TV, tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.